Labarin Nijar da AES. ‘Yan uwa abokan arziki, ga wasu muhimman labarai na ci gaba da dumu-dumunsu game da ƙasashenmu na ƙungiyar AES, Nijar, Mali da Burkina Faso, waɗanda suka faru a jiya da yau. Wannan babban mataki ne na tabbatar da tsaro da arziki a yankunanmu. Haka muke so. Ga yadda abubuwan suke. 1. Haɗin gwiwar sojojin AES, tsaro ya karfu. Babban labarin da ya fi ɗaukar hankali shine taron manyan hafsoshin sojoji na ƙasashenmu guda 3 da aka gudanar a birnin Wagadugu. Shugaban hafsan sojojin Nijar, Janar Musa Salau Barmu, da takwarorinsa na Mali da Burkina Faso sun zauna domin ƙulla sabbin dabarun tsaro. Ƙarin jami'ai. An ƙara yawan dakarun haɗin gwiwa na AES daga mutum 5,000 zuwa har mutum 15,000. Wannan yana nufin sojojinmu sun ninka sau 3 domin murkusa duk wata barazana. Dokokin yaki. An amince da sabbin takardu da dokokin da za su ba sojojinmu damar shiga kowane lungu da sako na iyakokinmu domin gudanar da ayyuka cikin haɗin kai ba tare da tangarɗa ba. Karfafa tsaron ruwa a birnin Niamey. Rundunar 'yan sandan ƙasa, Police National a Niamey, ta samu ƙarfin gwiwa inda aka ba su sabbin kwale-kwale na zamani vedettes guda 3. Waɗannan kwale-kwale za su taimaka wa jami'anmu masu sintiri a kan kogin Neja domin yaƙi da masu fasa kori da duk wasu ayyukan asha da ake yi ta hanyar ruwa. Tattalin arziki da kasuwanci, AES ta zama ɗaya. Ba a bar fannin kasuwanci a baya ba. Hukumomin kula da kasuwanci na ƙasashen 3, Chambers da Commerce, suna aiki tukuru domin samar da wata hanyar sadarwa ta bai ɗaya, platform technique. Wannan tsari zai sauƙaƙa harkar kasuwanci tsakanin Nijar, Mali da Burkina Faso, ta yadda 'yan kasuwa za su riƙa gudanar da harkokinsu cikin sauƙi ba tare da tsauraran matsaloli ba. Muna addu'ar Allah ya ƙara wa ƙasashenmu haɗin kai, ya kawo mana zaman lafiya mai dorewa. Amin, amin ya Allah.